kada mutane su yi mafarki, sha'anin kuɗi ne wannan abin. Abu ne ake so su manyan firma pharmaceutic masu abin nan da manyan laboratoire dole she sun amshi kuɗi da yawa na cewa za su yi nazari su ga yadda za a yi su taimaka a samu maganin da zai warkar da wannan cuta. In ba su kai wannan ba za su, duk maganin da ya fito ba za su yarda da shi ba. To kin ga shi za ji ga wannan yaki ne wanda mu kada mu shiga ciki, mu ba su ta yakin su. Abinda aka yi mana shawara muka ga zai warkar da mu, in aka gwada a cikin mutane 5 aka samu 3 sun warke, shi a ci gaba da yi. Yanzu a ga maganin ya sunan shi masonyar kreda ba ana amfani da shi ba, mutane da sun fito suna yaba magani cewa sun ji sauki, a ci gaba da yi kawai. In muka bi sha'anin manyan laboratoire da manyan firma pharmaceutic, shi an shekara 10 ba a samu wannan magani ba. Musamman ma ita hukumar kiwon lafiya ta duniya tun ainihin farkon bullar wannan cuta suka fara amince da ita wannan chloroquine a can kasar Faransa, amma ta fito ta ce sai an yi bincike, kwakwaran bincike a kai. Daga baya suka amince. To sun amince bayan da kasar Madagascar wato ta kirkiro da nata maganin covid organic, domin ba su ji cewa a nahiyar Afirka an fitar da wato magani, shine suka yadda da wannan chloroquine. Yanzu kuma sun ce an dakatar. To har ila yau dai bamu san ina hukumar lafiya za ta je da mutane ba, yanzu ba san ma takamaiman wani magani za a yi amfana da shi na warkar da cuta. Ai shi na baki amsa da yanzu. Sha'anin mafiya ne, in kina so in kira miki wannan maganar sunan hakan nan. Su masu bincike ko kuma laboratoire da kike yin faɗi da faras laboratoire da masu ƙirƙiro masu ƙera magunguna, domin laboratoire ita research ne, wa'annan su kuma su ne masu ƙera magunguna su saka a kasuwanci kasuwa. Tanka biyun nan ba su jito a yakin su ba, bai zai yiwu ba. Duk wanda kuma ita wannan kungiya na tattalin na kiwon lafiyan mutane a duniya, ita ma da akwai kuɗin da ake basu na harkokinsu, shi za kika ga har yanzu sun gagara tsayar da abu ɗaya. Sun ki yadda da chloroquine da ɗaya antibiotic ɗin, sun ki yadda da wanda president Madagascar ya kirkiro, sun ki yadda da komi. Cewa shi ne gami da zu, shi a za su in ta su ne shi an yi shekara 10 su ce wasu na bincike. Shi za ta ga suke rikitar da al'umma cewa babu magani ɗaya ne kariya ba muke ba, a ci gaba da kariya. Amma kuma cikin wato watan da ya gabata har suka ce ma wai wannan wato sun lura cikin binciken da suka sun lura cewa cutar coronavirus za ta zama dindindin a duniya kamar cutar HIV. To a kin gani, to ai shine ake gani wannan sha'anin sharshar ne. In musu ciwo boris nan ba, wannan abin da ya zo ya faru, in kana jin wa'ansu masu ilimin kimiyya suna bayani accident ne ya kawo wannan cutar ne, ɗaci abin ta yi a hanya, suna cikin bincike abu ya ɓaci ya zo ja mana wannan. Shi sai ta ba za su yadda ba, ana gaya wa mutane cewa nan da gobe su ce ga maganin da zai warkar da wannan cuta. Shi isa da suke kin duk abin da ƴan uwanmu baƙaƙe da sha'anin itatunanmu da sha'anin ganyukanmu suke sarrafawa yake kawo sauƙin wannan cuta. To dole ne mu kuma baƙaƙe wallahi tallahi mu yadda da abin da 'yan uwanmu masu ilimin ganye, ilimin itace da suke haɗawa, inda bai zai cutar da mu ba, wallahi mu ci gaba da amfani da shi. Tun da ike tun fil azan, tun wani lokaci mu kan mu'amala an dinga muna yara a yin sai in abin nan cuta ya fito mana ana da tafasa magunguna iri-iri a lulluɓe mu a ciki mu ji sauki. To tun da yake sun ce falu ne, wallahi mu yadda da abinda 'yan uwanmu likitocin gargajiya suke fitarwa, domin mutanen nan ba sa son zancen likitocin gargajiyanmu. Mu kuma baƙaƙe da shi aka haife mu, da shi muke girma, ko da ike an zo wani lokacin da mun watsar.
amma yanzu ma da yawa sun koma shi wannan abin din. In kika je duk gefen kasuwa za ki ga duk itacunan da yake so da ake amfani da shi yanzu da a gefen kasuwa ne duk ana sayarwa. Mu koma can mu yi amfani da abin mu kafin su gama rikicin su samu magani, amma muka fita su shi dai mu mutu gabaki daya. Abin da ya cancanta ke shi sa mu ci gaba da yadda da abin da suka tsara mana cewa mu rufe hancin mu yi nesanci junayen mu kiyaye, mu wanke hannu, mu daina atishawa ko ta ina. Abubuwa ne wanda dole ne mu bi su, amma ko muna ci gaba don wannan ba magani ba ne, wannan kariya ne. Magani kuma mu yi amfani da magungunan na baƙaƙen fata, ganyukan nan da ba maso, jijiyoyi da fatan bishiyoyin da aka duk wanda aka shi nan dai a haɗa mana su mu ci gaba da amfani da shi. Ina tsammanin bi izla ta'ala ba zai shigo mu kamar da ya shigo su ba. A magana da ke son yi wa mutane kenan. Sai kuma wani labari daga can kasar Nijar inda ministan harkokin wato kasashen waje Kalla Ankuraro ya yi jawabi a jiya Litinin ranar wato bikin kungiyar nahiyar Afirka 25 ga watan Mayu, inda ya jawabi cewa wato yana jinjina da waɗanda suka kafa wannan kungiyar ta nahiyar Afirka domin kawo yanzu wasu daga cikinsu sun mutu. Kin san dama abu hakan nan aka zo yi ba abin da za a yi shi ba a kawo tarihi sa, ba abin da za a yi shi ba a fifita waɗanda suka samu fusaha na ƙirƙiro ƙungiya ko wani abu ko wani na'ura ba. Wannan abin da ya daidai ne, dole ne mutane wani suke yanzu su san tarihin wannan ƙungiya, yaya aka fara da ita har ta mai yanzu to kin ga abu ne mai kyau da ake bukata a duk abu in za a yi shi a kawo mutane wa'ansu ba su san yadda abin yau, wa'ansu ba su san ma wa'anda suka soma abin ba. Dole ne cancanta in aka zo irin abu hakan nan, taro hakan nan, a yi wa mutane bayani, a sanar da su, a ba su istuwar ɗin tarihin wannan abu shine yafi kyau. Abin da ya yi nan yana da kyau a duk abu a zama na cewa mutane su cire cewa ba na shiri da wa'anda suka yi nan ko kuma ba na shiri da wa'annan, ya zama na cewa su yadda a kawo tarihin abu tukuna a gaya wa mutane, tukuna a tsaya a ce me muka yi daga shekara kaza zuwa shekara kaza, kuma me muke da niyan yi daga wannan shekarar zuwa wani shekaru. Haka ake so. Sai kuma labarin wato Burkina Faso tare da wato rundunonin sojin Burkina Faso da Africa sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 8 da kuma suka kama wato 38 a yayin farmakin da suka kaddamar kan sansanonin mayaka masu kirarin jihadi a kan iyakokinsu. To 'yan ta'adda da sun addabi kasar Burkina Faso tun shekara ta 2015 inda mutane 900 ne suka mutu. A Africa kuma tun shekara ta 2016 suke fama wato da hare-hare 'yan ta'adda inda mutane 19 suka mutu. Kaga cewa kasar Burkina Faso ita wato ta fi fuskantar hare-hare 'yan ta'adda har ila yau da tana cikin wannan matsalar. Haka ake so gwamnatin wato kasar da har ila yau da basu magance wannan matsalar ba. Kin san ba a magance irin abu hakan nan don sha'anin 'yan ta'adda. Kada wani ya karya ya ce ana magance sha'anin 'yan ta'adda, ba a magance shi dai a samu ya lafa, a nemi saukinsa, amma share shi ba inda aka yi a duniya aka yi irin wannan tarzoma ko aka samu 'yan ta'adda ko aka samu 'yan duk ga sunan dai a ce an share su, a'a ba a gamawa. Kai dai abu ɗaya ne abin da Burkina suka yi da Cote d'Ivoire, haka ake son ƙasashe, domin in ƙasashe biyu suka haɗu a iyakansu to wa'annan 'yan ta'addan ba za su samu kuma wani ƙarfin yunkuri ba. To amma in ƙasa ɗaya ne ke in suka yi a takashe su tsallake su ko in suka koma wancan ƙasan kinga sun samu kariya. To shi isa da ba don ƙasashe biyu nan Cote d'Ivoire da Burkina sun haɗu da ba a samu wannan resultan da suka aikata ba. To ina roƙon su ci gaba da irin wannan aiki. Shauran ƙasashen Afirka ma wani suke da fitina a tsakanin bodansu su samu irin wannan haɗa kai na sojojinsu
in suka takura musu to za a samu saukin fitinan duk Kamaru, Najeriya, Chadi, abin nan Algeria, duk Mali, duk ya zama na cewa duk inda ake tsakanin boda ake rikici ya zama na cewa sojojin kasashen biyu su haɗu kowa ya tsaya a iyakansa. In aka takura su anan to ba dama, in kuma su riga sun tsallake ne a can ma za a biyo su, waɗannan su riga sun yi kariya, sai kiga sun san cewa an riga an saka musu takunkumi, sai kiga sun so kawo sauki a al'amarin nasu. Amma ba za ka bandi dan ta'adda ba za ka cire masa kai zancen ta'adda ba, shi dai ka gashe masa gaɓoɓi ya gagara yunkuri kuma. Sai kuma labari wato kasan jiya litinin 25 kamar da muka faɗa ɗazu aka gudanar da bikin wato ƙungiyar nahiyar Afirka AU, wanda can a lokacin da aka kirkiro ta a shekara ta 1963 ana kiranta wato African United ko AU, amma a halin yanzu kaga a shekara ta 2002 aka mai da ita wato AU. Kaga wato me wannan kungiyar din wato me ta kawo wa nahiyar a kasashen nahiyar Afirka, duk da cewa da su domin magana ministan kasashen wato mai kula da harkokin kasashen waje ya jinjina ma waɗannan mutanen da suka kafa wannan kungiyar. To me suka kawo wa kasashen nahiyar Afirka har da kai ga wato suna bikin wannan ranar? To kisan ko bai kawo wani abu ba, ya kawo haɗuwan shugaban kasashen Afirka su tantauna akan matsalolin da suke ciki, su tantauna akan matsalolin da kowane bangare na kasashen Afirka ke ciki da kuma kasashensu. A cikinsu kuma suna kowa na kawo irin nashi gudunmawan wanda ni wani kasa zai yi amfani da shi. Amma in kuma duba ba a abu za a ce samsam ba a yi amfani da shi ba. Wannan kungiyar lokacin da aka yi kiranta an sosantuwa da manyan shugaban kasa da dusu yawancin su duk sun mutu. Kamar farkon shugaban kungiyar wato shi na kasar Habasha sarkin wato sarakuna Haile Selassie na daya shine wato da farkon shugaban wato wannan kungiyar, daga baya kuma shi sarkin shugaban Masar ya maye gurbinsa a matsayin shugaba Abdel Nasser. Haka ne. Ainihin ma wanda yadda suka so abin ba haka aka tafi, shi da kika ga a wani lokaci kika ga abin ya rikice, domin yadda suka so ainihin wa'anda suka tunanin ma wannan su kwamin kurman tunanin da suka yi meye da yake duk kasan Afirka in kika lura jinsuna ne suke haduwa. Za ki samu iri kaza a kaza a gari kaza, za ki samu iri a gari kaza, za ki samu kuma wani su irin din suna wani su abubuwa, suna da wani yanayi, wani culture din su da ya kammanci waɗansu da suke kasan ku. To yi sai ga su kwamin kurma lokacin mai suka soyi sun so ai kamar yadda United States take, États-Unis d'Afrique, da zama cewa kowace ƙasa ko to ɓangaren ƙasa United States. To sai ya zama na cewa ba a su jitu da su turawa ba, domin a faɗi abu take shi cika ga abin ya rikice, cika ga su kwamin kurma duk abin da ya gashi ne watsake, aka zo aka tafiyar da abin yadda su nasaru suke so. Shi sa yanzu ba shi sa kasashen nahiya ba su samun ci gaba. A maganan kenan ai. Shi za cika ga abin ya rikice. Aka zo kuma zan kan Libi. Kin ga shi Muammar Gaddafi da ya mutu marigayi, ai shi ma irin idan din kurma yake da shi. Afirka ta zama daya, ko kuma Afirka ta zama bangare amma ya zama cewa su kowa a group kaman Africa Central ya zama kaman Italy, Africa de l'Ouest Italy, a gyara a yi tsari wanda Afirka za ta tashi ta yi magana, ta haɗa ƙarfinta, ta haɗa masu iliminta, wanda duk inda ta je in ta yi magana kowa zai saurara, za a saurare ta. To kin ga shi isa aka kau da shi, domin abu in aka san ke ce miki abin a rikice yake. Duk wanda ya so gyaran Afirka, wanda ya so a ji sunan Afirka, to in ba a yi hankali ba shi an gama da shi. To na baki misali biyu nan, Kwame Nkrumah
da kuma yau wanda kuka vivre shine Kadafi, domin kuma kan buku vivre sa ba. To amma kun ga abin da yasa kenan kuka ga aka hambar kuma ni yasa Africa da zama United States da zama ɗaya. Duk abin zai da murya, babu anglophone, babu francophone, babu lusophone, babu duk abin da babu arabophone. To kika kan wani aka shi ma aka yi masa, in kuka nemi tarihi a Google za ku ga abin da ya gudana a kansa. To sai kuma labari a can wato kasar Burundi inda Evariste dan takarar wato jam'iyya mai mulki a kasar ya lashe zaɓen shugaban kasa wanda ya gudana ranar Laraba da ta gabata, inda ya samu wato ƙuri'u 68.72 na ƙuri'un da aka kada. Shi kuma dan adawar ya samu wato kaso 24. Kaga an kawo ƙarshen shugabancin Pierre Nkurunziza wanda ya daɗe akan karagar mulkin ƙasar. Ai Afirka ne ai, kuma zaɓe ne. Ina sake jaddada wa mutane a siyasa, in ka san ba kai ne mulki a hannunka ba, to sai ka haƙura da sakamakon da zai biyo ba. Kaga shi ma wannan dan adawa haɗin su yadda sun yi watsi da sakamakon. Ai shine a to me ya kai shi? Ai in ina ga muku, in ni na ce kundin zaben nan ban yadda da shi ba, kuma kundin zaben nan ba a saka gaskiya a cikinsa ba, to kada ka tafi zaben. Kuma ya kasance wannan shekaran kaga da yake ana wato matsalar cutar covid-19 ba samu masu sa ido na kasashen ketare ba, to watakila suna wato zargin su masu sa ido su ina nasu mutanen suke, to watakila suna zargin su suna da hannu tare da jam'iyya mai mulkin kasa. Wata ba mu kiyaye, ko me she mu dauka mu dora mutanen waje 'yan kasar mu ne? Ai ba 'yan kasar mu bane ai. Mutanen waje zuwa suke in sun ga dama su zo su halarci taron ko su halarci zaben, su kalli yadda aka yi tsarin abin, yadda abin kuma ya je har wajen ba da sakamako. Ruwan su kenan in sun ga dama. To kai kanka yanzu kana da jam'iyyar ku kaza ce, da akwai police vote nawa, shi ya zama a kowane biro da vote kana da 'yan udin representant, kamar yadda nuwan da ya tsara zaɓe ya yi a ƙasan ku, shi ku hakan nan. To ba ku yi haka ba ku da ƙarfin biyan su ma. Wannan jam'iyyar gwamnati ce, ba wa jam'iyyar gwamnati ba, jam'iyyar wanda yake kan mulki ne. Shi kuma yanzu ya ce bai zai sake takara ba, ya tsaye da wani, me ya jira wa kansa shi? Ya jira cewa zai daki wannan ne? 'Yan hamayya nawa ne suka dafa masa baya? To abubuwa ne wanda mu Afirka mu kiyaye, muna bin abin da ake saka mana a kunne, ko ba abu ne mai zai kyauta zai gyara mana kasashe. Na ga cewa wato dukkanin kasashen nahiyar Afirka suna da wannan matsalar, da zarar an gudanar da zaben shugaban kasa, to shi dan adawa zai ce bai yarda da sakamakon zabe ba. Ai rashin yadda ce da wannan, tunda ai su ma don wala, wato abu ne mai sauki ne, wallahi mai sauki ne. Shi cin zabe abu ne wanda in kuka yi nazari, kuka ɗauki lokaci kuka yi nazari, wallahi za ku iya cin wa burinku, amma sai da haƙuri. Shi da shi kuma wani irin makirci jam'iyya wanda ta yaɗe ƙasa take yi, ba wai abin da bane, sun fi ku ƙarfi, sun fi ku mutane, suna da halin, kuna da kuɗi da za su kai biya mutane. Ku ba ku da kuɗin za ku biya mutane da za su zo na muku ma a vote representant, ku ba ku da shi. Ya za ku dole a saye su, in ma kuna cewa ana sayan din, shi ku je ku zauna, duk 'yan hamayya ku zo ku zauna, su kansu su fara jituwa tsakanin su ya su tukuna. In suka jitu sai su ce ga kandidan mu guda ɗaya, kinga daga nan za a so mu aiki, kuma a duba kundin, me kundin ya tsara. In kundi ya ce to tun da yake mu 10 ne muka hadu, kai zaka, ana bukatar mutane 100, kai zaka bada mutane 10, ni zan bada dauki nauyin 10, wannan dauki nauyi kaza. Kuna gashi kun tara mutane 100, kowanne jami'a dauki nauyin mutane 10, wanda za ku saka su a wajen da ake zaɓe, wanda za su ne za su dinga la'akari da lissafin zaɓe, za ku ga abu zai canju. To su kansu 'yan hamayyan ba a jita suke ba, su ma kansu son mulkin ya fi ƙarfin su, shi isa ba sa jituwa.
to ya za ka yi ka ci zaɓe hakan nan na ka ci zaɓe ba don dukan shi an duka ya haƙuri kawai an da ke shi bai da wani proven da zai nuna cewa an yi makirci an yi magudi a cikin zaɓen ɗin ko kuma gashi ya yadda futsa a jikinsu za su fara su za su yi wa kansu abin nan ya ake kira mani ne su wa kansu fada ya hada duk su hadu su duka su jitu inda kamar sun jitu ne shi ya iya samun tsammani to da su jo wa'ansu sun je kotan mai gwamnati ya za ka yi ka ci zaɓe ya haƙuri kawai abu ya fice to sai kuma a ƙasar Myanmar da wato suna cikin matsanancin halin da ake wato cin zarafin musulmai wato musamman ma kabilar Rohingya inda har ya kai ga suka kai kuke su kotun majalisar ɗinkin duniya da magance musu wannan matsalar da cin zarafin wato musulman da ake a can ƙasar Myanmar. Hakan ya sa wato a jiya litinin ita kotun majalisar ɗinkin duniya wato ta fito ta ce wato ƙasar gara ta ɗauki mataki game da haka. Kaga yawancin ƙasashe wato ƙasashen can wato ta can Asiya muna gani a shafukan sada zumunta inda ake musguna ma musulmai amma ba taɓa fito fili an faɗi wato me yasa ake musguna musu. Kaga ita wannan ƙasar Myanmar ta kai ƙara can kotu majalisar ɗinkin duniya inda tun watan janairu da ta gabata kotun ta umarci ƙasar ta ɗauki matakin kare mutuncin tsirarun musulman ƙabilun Rohingya da ake kwashe shekaru ana zargin gallaza musu. Me za ka iya faɗa ga wannan irin ƙasa da gwamnati ba za ta tashi da yi wato magance wannan matsala ba sai har an kai ga wato kotun majalisar ɗinkin duniya? Abin da ya kawo mutane su yi haƙuri shi wannan fitiyan da yake tashi a wannan shashin aziyan din abu ne da su manyan kasashe suke tallafa baya mutanen za a faɗi abu yadda take suna tallafa bayan abin kuma mai isa suke tallafa bayan su kansu waɗanda za su tashi su yi magana su buga hannu a tebur su kansu ba sa abin da ya cancanta su ne manyan kasashen larabawa domin yau in ana son gaskiya duk inda aka je an takura wa musulmi saudiya iran iraq duk da kasashen manyan larabawan nan su tashi tsaye su la'azanci abin da aka yi to yau ba za su iya yi ba don su kansu a hannun wayancan manyan suke. To me yake kawo ga da ake tsananta domin ai abin da isa zancen yahudanci ne ai duk wannan matsalar gani duk wannan kariyar isra'ila ne domin kuka shiga tarihi kuka bincike me isra'ila ya aka isra'ila tukuna ta samu inda take zaune a wajen yaya aka yi saudiya don ku dinga bincike in kuka yi binciken saudiya to ba abin zai ba ku mamaki in kuka bijan Jordani ba abin zai ba ku mamaki haka ne babu kasan larabawa daya ko misir da ta tashi aka yi wannan abin ta ce Allah wa da rai ko kuma ta ce wa kasan nan ku tsayar hakan nan ai babu sun yi magana ai babu magana ai to ga al'amarin nan ban san irin abin da sai dai su yadda suka tafiyar nan su jaddada majalisar duniya kamantawa za ta yi amma da kasashen su ne ki lura da kyau kwayan karamin bomba in ya taba kasan isra'ila yake duk suna hauka karami ne ko mutum da aka kashe a isra'ila shi duk sun yi masa magana to yau gashi jibide wayannan mutanen domin musulmai ne ake take haƙƙinsu ake kashe su ake wulakanta su ba wani wanda ya tashi ya ce wa ƙasar na wadar Allah wadar daga ƙasar larabawa har su wani ana wani dodori suna wasa da hankulan mutane ni na faɗi sa'anin nan larabawa su tashi tsaye su tsayar da su riga su rusa kansu ba su da daraja su tashi tsaye
in ba haka ba kai don Allah dai kawai ya riga ya kyara ya tsara addinin sa ba wani mai iya rusa, amma da ba ka annan nan mai yahuda ne rusa suke so su to su tashi tsaye bai hukunci bai kure ba. Allah fidda su hannun Allah ya fidda su hannun wa'annan mayagu su kare hakkunan musulmai duk inda suke a fadin duniya. Rol din su kenan, shi isa Allah ya ba su wa'ansu arzikin da bai ba wa'ansu kasashen ba. Allah ya musu matsayin da za su buga da shauran kasashen, to sun sake hannu shi yadda aka yi da su. Allah ya gyara. To sai kuma wato labarin babban bankin yammacin Afirka BAD kenan, wanda ƙasar Amurka ta buƙaci ƙungiyar da ta yi kwakwaran bincike kan shugaban ƙungiyar bankin yammacin Afirka Akiwuni Adesina kan zarginsa da ake yi da cin hanci, wanda ya kasance a shekara ta 2015 ministan noman ƙasar Najeriya ya kasance mai shekaru 60 shi yana shugabancin kungiyar ba, wanda a hali yanzu ma bai da dan takarar da za su tsaya shugabancin wato wannan kungiyar ya, amma shi Donald Trump ya ce a buɗe babban bincike a game da shi, ana zarginsa wato yana zarginsa da cin hanci da rashawa. To ba shi ya ci gaba da bincike ba, eska african ne domin abin da ake so a rarrabe kenan. Su Amerika in interen su ya tabu a wani waje sai sun nemi sun kawo tashin hankali. Kada ku ji abin da Trump yake faɗi, a bincika shi wannan da president din BAD nan, in shi kuma ya magana akan Trump me za ku ji? Trump dan harka ne, watakila ya hana shi wani harka don Trump haka ne. To shi wani matsayi yake a wannan kungiyar da shi Donald Trump da to shi tambaya shi ne ke ga muku ai abin tambaya da yake suna kawo taimako. Amerika na taimakawa banku irin wayannan bankuna, to kin san su kuma Amerika dole suke ta harce wai su abin da suke so shi zai yiwu. Yanzu ba kwanan suka za su rage wa kudin su a za su daina ba wa kungiyar lafiyan duniya ba, haka Amerika take. In kuka hana su wani abubuwan za su ce muku za mu daina ba ku kudin, ko kuma za su ce za a yi bincike tukuna da kudin da muke bayar, da kudin su ce kudin da muke bayar wannan muna so a yi bincike a kai. To Amerika za ta da fitina kenan. To shine yanzu shi abin da Trump yake kenan, da yake ya zo lokacin zabe, don duk wani abin da yake yanzu akan ina preparing zaben wata na 11, shi zai ci gari fitar da wannan yau, gobe ya fitar da wannan, jibi ya fitar da wannan. To shi isa ci ga sha'anin Amerika shi an je kaje a hankali, domin su haka halayyan su yake, haka yanayin su yake, ba sa so a ji wani shi su vala abin da shi zai shi ai maganar sa kenan, dan kasuwa ne na COVID-19 na shi wato maganar tattalin arzikin sa kawai yake shi kan da yake kenan maganar vala. To madalla mun gode sosai Malam Abubakar Garba da ka wato amsa sakon gayyatar mu kamar yadda ka saba a koda yaushe. Masu kallo da sauraron mu da fatan kun saurari labaran duniyar da muka kawo muku a yau da kunnen basira, da fatan yayi muku amfani matuƙa. Ni Hadizatu Isa na gabatar da wannan shirin mu zagaye duniya a madadin abokan aiki na Muhammad Nasir Ladan tare da Shaban Amayoka, muke ce da ku huta a gidajen ku lafiya, ku yi sallah barka da sallah, bukukuwan barka da sallah a gidajen ku lafiya cikin koshin lafiya. Ku huta a gidajen ku sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin karfe wato 12 za ku same mu da sabon shirin mu zagaye duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.